To jama'a musulmi, lokacin azumi ya zo, gidajen rediyo sun fara tallan a zuwa ɗau nauyin karatu ko kiran sallah. To billahi lazi a wannan yanayin da ake ciki duk wanda ya ba lada, saboda mutanen Najeriya a yanzu kawai yunwa suke, yunwa ake gagaruma. Ka ɗebi kuɗi ka je gidan rediyo ka ba da miliyoyi ko 100,000 kaza kawai a sa talla ko a sa karatu, dan an gama a ce mai ɗaukar nauyi wane ne enterpriser ko wane ne investment ko wane ne family, kawai ka faɗi sunanka ka gidan rediyo. Aiki ne na riya, babu lada, yunwa ake yi. Abubuwan da mutanen Kano suke so da mutanen Najeriya gaba ɗaya da musulmin Najeriya gaba ki da musulmin duniya gaba ki ɗaya yunwa ce. Abinci muke so a bamu shinkafa gwamnati ko kura ko iru ko ina ce ma dai mu dai a bamu abinci yunwa ake yi. Ba ma buƙatar wani maganar karatu wa'azi wane ne billahi lazi ba a ganewa ana cikin yunwa. Kowane gidan rediyo yana da filinsa na sauta da yake sa karatu ya isa. Ba mu da buƙatar wani kiran sallah wani wa'azi wanda ake a gari ya isa. Yunwa ake yi wallahi, idan kai babu lada, riya ce, aikin banza ka yi. Muna cikin mummunan bala'i, masu kuɗi kawai su taimaka mana. Wassalamu alaikum. To jama'a musulmi, lokacin azumi ya zo, gidajen